A yau mun sake kasancewa da babban baƙonmu shahararren marubuci na duniya wato Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ni sunana Abdulaziz Sani Madakin Gini. A wace shekara ka fara rubutun littafi? Tun wajen 1983 lokacin ina secondary. A wannan lokacin na fara rubutu. Me yasa kai tunanin ka fara yin rubutu? Tun da na taso a rayuwata mutum ne mai sha'awar karance-karance da kuma kallace-kallace. To lokacin da nake karatu nake ganin baiwa da Allah ya wa wasu marubuta suna isar da saƙonƙuna da yawa. Sun ce to ai ni ma ina da saƙo da nake so in isar da shi a wajen jama'a. Wannan shi ne fara ƙarfafa min gwiwa na ga ya kamata in fara rubutu. Za ka iya lissafa mana adadin littattafan da ka rubuta? To gaskiya sai dai na estimate zan iya cewa na rubuta littafi kamar ya kai guda 150 ko fiye da haka. Idan kana rubutu, na ji kana sako sunayen wasu aljanu da wasu waye da kaza. Wai ta ya kake samu wa'annan sunayen? Ni kaina ban san ya akai wannan abin yake zuwa ba. A duniya gabaki ɗaya, waye waninka, waye fa burge ka? Babban gwani na marubuci James Hadley Chase ya rubuta wannan novels. Wane buri ne kake so nan gaba Allah ya cika maka shi a fannin rubutu? Gaskiya babban buri na yana kan wani labari na da nake matuƙar ƙauna nake kuma tutiya da takama da shi. Wato littafin da ake kira kundin tsatsau.